ake da gwamna sama da shekara 20 mana ake tare da shi. Duk wanda ya ce maka ya san yadda Malam Nasir ke aiki bai wuce ni ba a jihar nan gaba ɗaya. Saboda shekara mu 20 nan mana ake tare. Shi yasa ma na fito domin in nemi wannan takara, domin na san ayyukan da ya yi kuma na san ayyukan da bai karisa ba. Nake so da idan Allah in an zabe ni in karisa ayyukan nan da idan kuma kamar yadda kuka sani ayyukan ma da ba karisa din ba akwai dalili, kuma zan ga muku dalilin da yasa ba karisa su ba. Lokacin da muka zauna da mai duk mai bin koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai taba alakanta kansa da gwamnatin Malam Obasani ba. Duk cikakken musulmi na arziki mai addini ba zai taba alakanta kansa da gwamnatin Malam Obasani ba, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa yace alamomin munafiki guda uku ne. Idan aka bashi amana ya ci amana, idan zai yi magana ya yi ƙarya, idan aka yi alkawari da shi ya saba. Wannan alamomi ne wanda sun tabbata a gwamnatin Malam Obasani. Kuma duk wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ya manzon Allah zai kore abu kai kuma ka alakanta kanka da wannan abun? Sanin kanka ne Obasani a wannan bidiyon nasa yake faɗa cewa idan Allah ya sa suka ci mulki zai ƙarasa ayyukan da Malam Nasir El-Rufa'i bai ƙarasa su ba a bisa ga dalili. Ya ce shekara 20 sama da shekara 20 suna tare da El-Rufa'i ba irin gudunmuwan da bai mai ba a rayuwa. Obasani bai da abokin yanzu da zai ɓata ya musguna ma sama da El-Rufa'i, saboda yana ganin in ya ɓata ma El-Rufa'i yana da matsala da wasu mutane a Kaduna, shi zai sa ya ci mulki. Sanin kanka ne ba a taɓa yin gwamna da ya samu kuɗi ba, gwamnatin da ake samun kuɗi na gaske, mazajen kuɗi irin gwamnatin Malam Obasani. Amma ka zagaye jihar Kaduna kaf ɗinta, banda ayyukan tsohon gwamnati babu abin da zaka gani. Akwai manya-manyan gadoji, akwai kasuwanni, akwai manyan tituna, akwai wajaje da aka so a investin manya-manyan kamfaninnika na duniya domin Kaduna ta zama inda matasa za a ma rasa ma masu zaman banza ma a cikinta, inda za a yi alfahari da ita ma a Afirka gaba ɗaya. Yau wucewan Malam Nasir El-Rufa'i wajajen da sun koma tarihi. Obasani ya kasa cika alkawarin da ya ɗauka. A matsayinka na ɗan jihar Kaduna, haifafan jihar Kaduna, shin me za ka iya ɗaukowa ka nuna ka ce wannan Obasani ne sanadiyyar shi na samu wannan abin? Babu wannan abin. Me za ka iya nuna ba yanzu ka ce idan Obasani ya sauka a mulki za ka yi amfani da wannan abin don ci gaban iyalinka ko ci gaban kanka ko kuma ci gaban zuri'arka ko ci gaban jiharka? Babu. Idan ɗan adawa ya adawa a kama sa. A kwana bin nan mutane sun fito sun ɗan yi yawace su, gwamnati ta sa an kama su, an ce hukumar makaranta. Kada ku maida mu jahilai mana. Muna yin ilimi ne na boko saboda kada wawayen cikinmu su wawantar da mu. Yadda muka nemi addini saboda mu sanya za mu bauta ma Ubangijinmu. Ba za mu ba faɗa ma al'ummar jihar Kaduna ba cewa gwamnatin Malam Obasani gwamnati ce ta kama karya, gwamnati ce ta yaudara, gwamnati ce ta saba alkawari, gwamnati ce ta cin amana, gwamnati ce da ba za ka iya ganin wani abu da gwamnati take yi ba, sai dai a media za ka iya ganin wani abu da gwamnati take yi, amma a zahiri ba za ka taɓa gani ba. Kuma a ce mana wai mai supporting gwamnatin Malam Obasani. Ai idan ka san kanka shine ba za ka bi ba. Wasu za ka suna magana wai mu 'yan jagaliyan siyasa ne, duk abin da ka ɗauka kawai I don't care. Kai fassara mu yadda kai niyan ka fassara mu. Matsoraci baya zama gwani, kuma mai kwaɗayi da mai son gaggawa ba zai taɓa nasara ba a rayuwarsa. Ko addinin musulunci sai da aka jajirce da irin su Umar, su Aliyu, sannan aka iya kafa ta. Amma inda a ce irin matsorata kalan ku ne makwaɗaita, da fa za a kawo yanzu ba. Irin ɓarnar da aka yi ma ƙasar Germany, da ba dan an samu jarumi irin Hitler ba, da yanzu ba ta dogon duniya Germany. An shafa tarihinta, irin tax ɗin da Amurka ta sa mata da wasu ƙasashe. Idan ka ga muna magana akan haka, mun san kanmu ne, mun san ‘yancinmu ne, mun san haƙƙinmu ne, kuma babu wanda zai zalunce mu mai shigo muna da rai. Dole a faɗa ma al'ummar jihar Kaduna, gwamnatin Malam Obasani ta cuce mu, ta yaudare mu, ta ci amanan mu, mun mata good expectation, ta yi failing ɗin mu. In dai kai mutum ne, mamaki tuna a wannan gwamnatin ‘ya'yanki ba sa karatu mai kyau, ba ki da hanya mai kyau, ba ki da ruwa, ba ki da wuta,
ga kuma yaudara. Iyayenmu ba ku amfani da midiya, amma 'ya'ya ku sama iyayenku wannan bidiyon ba sa amfani da midiya, to sai an hau midiya ake ganin ayyukan gwamnatin Malam Obasani ta gaza. Allah wadaran naka ya lalace. Allah ya saka mana.